Sanda sanarwa ta gaggawa mai matuƙar muhimmanci ga duk wani makallaci kuma mabibiyan shirin fim ɗin sanda, ku biyo mu don jin wannan sanarwa mai matuƙar muhimmanci a gare ku. Amma kafin nan, idan ka san wannan ne zuwan ka na farko wannan tasha ta mu, ku yi mana subscribing, liking da kuma commenting nan ne da zaran mun saki duk wani shirye-shiryen mu. Za a yi muku alamar sanarwa kamar yadda kuka sani kuma kuke ji kuke gani. Shirin fim ɗin sanda shiri ne da ake sakan muku shi a duk ranar Asabar da misalin ƙarfe 8 na dare a kan tashar nan da kuke gani, kuma ita kawai za ku ci gaba da ganin wannan shiri. Shirin da kan ilmantar kuma ya nishaɗantar ya faɗakantar da masu sauraro. To shi yasa a duk sati muke muku dukkanin wata sanarwar mu mai matuƙar muhimmanci a gare ku. To muna da buƙatar, idan ka san wannan ne zuwan ka na farko wannan tasha ta mu, subscribing, liking da kuma commenting nan ne da zaran mun ɗora muku dukkanin wasu shirye-shiryen mu. Za a yi muku alamar sanarwa kuma ba iya wannan shiri ba, har sauran fina-finan Kano duka za ku ga muna iya bakin ƙoƙarin mu don mu ga mun kawo muku dukkanin wata sanarwar da ta dace ta ilmantar da ku kuma ta nishaɗantar da faɗakantar da ku. To ku ci gaba da yi mana subscribing, liking da kuma commenting nan ne da zaran mun ɗora muku dukkanin wani shirye-shiryen mu. Za a yi muku alamar sanarwa kuma muna matuƙar godiya ƙwarai da irin jajircewar da kuke na bibiyan mu da kuma jin dukkanin wasu shirye-shiryen mu baki ɗaya. Da ku ci gaba da yi mana subscribing, liking da kuma comment, saboda ta nan ne da zaran mun sakan muku dukkanin wani shirye-shiryen mu, ba za a yi muku alamar sanarwa kuma ba iya wannan shiri ba kawai, har sauran fina-finan Kano duka za ku ga muna ƙoƙari don mu ga mun kawo muku dukkanin wani abu da zai ilmantar da ku kuma ya nishaɗantar ya ilmantar da ku. Mun gode ƙwarai da jajircewar da kuke na bibiyan mu na jin dukkanin wani shirye-shiryen mu baki ɗaya.